a wanga karo abinda aka bamu gida 85. A cikin gida 85 mun raba abin kashi guda biyu. Muna da masjidin sahaba wanda yake ya kunshi shiyar fada da shiyar junju da bayan gidan sarki da tsohon makabarta. Abinda aka bamu kaya na mutum gida 85, mun ba su na gida 30 wanda yake shine jimla abin da gare su, mu kuma muna dauke nan da gida 85. Tun daga jiya mun kira duk lambobin wayoyin waɗanda za su amfana da wannan tallafi na marayu, kuma sun amsa kira. Yanzu haka muna basuwa, muna jiran su taho da mutum ya zo ya gwada lambar waya ta sai mu bashi abin da an kace a bashi insha Allah. Muna fata Allah ya sanya albarka cikin wannan aikin. Kuma su kansu mutanen masallacin Dr. Bello akwai tanadin da sun kai domin dan taimakawa bayan wannan wanda muka basuwa, akwai tanadin da sun kai gobe mun ka tashi za su ci gaba dan ba dan wani abu su ma. To an yi gyara ga tsarin dori kusan gida 200 ake ba wannan tallafi a wannan masallacin, amma an shekara 8 ana basuwa, sai ya kasance sai an ka ce adiba har 2023 duk wanda bai shigo, duk wanda baya daga 2000 a ɗebe shi. To suna an ka rage, sannan kuma an ka rage waɗanda ba su da cikakken bayani, domin wasu ba da sunayensu amma ba su da bayanin da za a iya cin musu, so saboda haka sai an ka ɗebe. Shine abin ya dawo gida 85, amma an bisa ga tsarin da ake bisa gare shi shine hakiman angun ne za su ba da sunayen mutanensu waɗanda sun kasa suna da bukata a kai ma hakimi mai littafi. Hakimi mai littafi shi zai cika takarda shi aiko ma kwamiti sai su shigar da su insha Allah.